kamar yadda ya gabata a bidiyon mu na ɗazu, to za a ci gaba da bidiyon mu gashi nan yanzu ya gama install completely. To yana gama zai nuna maka nan gani ya nuna finish anan. To yanzu ya nuna finish nan kuma sai sa tick sai ce launch Cisco package tracer. So idan ka danna finish din yanzu kawai zai bude maka Cisco package tracer ne. Idan kuma ka cire wannan to ba zai bude maka ba sai ka je ka yi clicking da kanka. To yanzu kawai bari mu bar shi dan ya bude mana, barin ce finish. So yanzu gashi nan mun gama install din Cisco package tracer yanzu completely. Sai bude maka, so ga ta mai da message you are running package tracer for the first time. Mun ga tambayar da mana kenan, sai ce package tracer will save your user file in the following folder. Sai baka location din, C user Lenovo sunan computer na kenan, Cisco package tracer sunan folder din tana da version 7.3.0. sai ce you can change this setting in option preference at a later time. Ita nan gaba za ka yi canje setting ɗinka ka samu wata folder ɗin daban, ka yi save ɗinsa a cikin wannan folder ɗin. So yanzu kai ɗaya sai ka danna OK. To kun gani abin da zai fara budewa Cisco logo na Cisco company da sauransu. To kun gani gashi yanda ya bude. To wannan shine completely yanda Cisco yake aiki. To yanzu ina sai tambaye sai mana user login ko kuma guest login, saboda ina da amfani da network ne yasa idan kai zaka amfani ba internet ba matsala, to zan ce nan guest. So in kace zaka amfani da user sai ya tambaye ka password da sauransu. So kamata ya ce na kashe internet dina kan fara nuna wannan abun nan din. So saboda in ba kashe internet din ba, lokacin da ka kunna shi zai dinga tambaye ka cewa kana son kai login da kaza, kana so kai login da kaza. So yanzu gashi kai tsaye na kashe wannan. To in kana so ka kunna shi sai ka zo nan zai nuna maka alama irin wannan, sai ka kilikin akan sa. Kun gani gashi nan zai bude. So abin da yake wannan login din saboda ina da akwai to gashi nan yanda zai bude. To wannan shine ainihin budewar sa, yanda zai kasance ya bude kamar haka za ku ga ya zama. So abin da yake nuna mun wannan saboda ina da internet ina a kunne yake, baran kashe internet, baran kashe network connection din nawa, barin kulle shi sai ku ga inda yake aiki da shi. Barin disconnect. Yawwa, so yanzu barin bude shi. Gani gashi ya bude kai tsaye da ne disconnecting din shi. To haka yake budewa yanzu. Za mu nuna yadda ake aiki da Cisco package tracer gurin yin design na network. Wannan software din yana da abin al'ajabi wato ga masu koyon networking. So insha Allahu a cikin bidiyon mu da zamu yi na gaba za mu koyar da abubuwa sosai akan wannan Cisco package tracer din, wanda ke wannan kusan a ce daidai ke da kana da kamfani na network a hannunka a gurin masu koya kenan. Domin wannan zai baka mamaki abubuwan da zaka yi da shi, waɗannan abubuwan da kake ganin su a nan. A misalce zan dan bada dan karamin misali. Kaga nan in ka zo nan din nan network device ne, in ka taba nan ga sun ya fito maka da su a nan. Routoci ga sunan kala sai irin router din da ka zaba zaka yi amfani da ita. Maybe idan ba ku san router ba za mu yi magana akan ta nan gaba da kuma aikacen ta, inda mutum yana bibiye da wannan tutorial din. Sannan idan ka zo bayan wannan router din, idan ka taba nan an ga wannan switch ne ga sunan, akwai irin su layer switch, akwai irin su ga sunan normal switch da kuma multipurpose switch ga sunan kala switch din da zaka yi amfani da su gurin yin design din. Idan ka zo nan bayan switch ga irin su hub nan, hub ga sunan. Idan ka wuce nan ga irin su wireless device ga sunan, wanda zaka zaɓi wanda kake so anan kai design da shi. Bayan wireless ga irin su security wanda zaka dauka kai amfani da su. Bayan wannan ga irin su WAN emulation wanda zaka kaman wide area network da shi da sauransu. So a cikin wannan lecture din da muke insha Allah, inda mutum yana bibiye da wannan channel din, zamu ci gaba da zamu kawo har da rabe-rabe na networking din kansa insha Allah. So nan mun yi install ne yanzu, an gani yadda yake successfully. A cikin bidiyon mu na gaba
za mu nuna yadda ake aiki da shi gadan-gadan. Insha Allahu abinda da muke bukata shine a daure a ringa subscribing, kuma a ringa sharing din linkin din da a group da Allah, kamar irin group na WhatsApp, irin su Facebook da sauransu, domin wannan shi zai ba mu karfin gwiwa da kuma jajircewa gurin kawo muku irin waɗannan tutorial din masu amfani, wanda ke idan ba a yin wannan liking din da subscribing din, to it means abin baya kawatar da mutane kenan, sai ba za mu samu karfin gwiwa ci gaba da kawo shi ba. To wannan shine a takaice yanda ake bude shi. So a lecture mu na gaba abubuwan da za mu yi magana akan su kenan, yanda ake aiki da shi aikace. Za mu fara bayani akan komai aikin da yake a nan, sannan bayan mu nuna nan za mu zo mu dinga ɗauko su ɗaya bayan ɗaya muna design na network a nan, mu ga yadda za ka design ɗin wani kalan topology ɗin, sannan ka zo ka yi configuring ɗinsa, mu ga yadda za ka yi access tsakanin wani computer da wani computer, ko yadda za ka yi sharing information. So shine insha Allah abin da za mu yi nan gaba a cikin lecture ɗinmu na gaba. Idan lokaci ya bayu za mu duba wannan mu gani insha Allah. So wannan shine a takaice yanda ake installing din shi da yanda kuma ake download ɗinsa. So sai yanda ake aiki da shi aikace za mu zo mu nuna nan gaba insha Allah a cikin bidiyo ɗinmu na gaba. Kamar yadda kuke gani, misali kamar wannan router din, idan na son dauke ta yanzu kawai kilikin na akan ta, sai yanzu nan idan zan ɗaya kilikin akan wannan router din, sai yanzu nan kawai kun gani ajiye ta, kun gani bayanin da yake nuna a cikin wannan router din da IP address da sauran abubuwa. So nan gurin type ne na cables ga sanan wanda zan amfani da su, wanda suke da background na network sun sani, irin su two-star pair cable, irin su crossover cable, irin su straight through, irin su console cable, irin su fiber, irin su phone, irin su coaxial, irin su serial DCE, irin su serial DTE, irin su octal, irin su custom cable da kuma USB. So waɗannan type ne na cables wanda za mu yi amfani da su, wanda ke duk wanda suke da harkar networking ko suke harkar network sun san irin waɗannan cable ɗin. To insha Allah za mu zo mu nunnuna irin waɗannan abubuwan su ma a fili yadda za a gansu nan gaba. So wannan dangane da cables kenan. Sannan nan dangane da device, in ka so ka ɗauki computer da zaka ajiye, zaka iya ɗaukan computer misali kamar wannan computer na ɗauke ta, zan iya ajiye ta nan. Idan desktop ne nake son, idan laptop ne nake son ɗauka, zan iya ɗaukan ajiye ta nan. Zan iya sa mata cable da ta connecting da wannan router ɗin da wannan. To duk za mu nuna su a cikin ci gaba da bidiyo ɗin insha Allah. In dai masu bibiya suna bibiya wannan channel ɗin za su gani. So insha Allah mutum da idan wanda ke sha'awar da ya fahimci networking ko ya fahimci ya networking yake aiki, to ya kamata ya dinga bibiya channel ɗin akai-akai. Kuma in yayi subscribe ne dan wannan alama ƙararrawan, domin idan mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su notify ɗinsa cewa an ƙara ɗora wani sabon bidiyon, sai ya buɗe ya kalla. So wannan insha Allah a bidiyo ɗinmu na gaba duk za mu nuna yadda ake yin sa a aikace, bayan mun yi bayani akan waɗannan icons ɗin da suke a nan da function ɗinsu da sauransu. Za mu zo mu yi sauran abubuwan aikace domin masu saurare su gani, kuma su san cewa lalle harkar networking din nan da ake ta gani ana cewa network ba harka ce mai ta wasa ba, kuma sannan harka ce da take mai matukar kayatarwa da kuma abin burgewa da abin al'ajabi, da yanda za ka ga wani abin kaman tsafi ma a cikinsa. So ba tsafi bane, kawai ilimi ne da aka sa a ciki da kuma ka'idoji da ake bi ake aiwatar da wannan abubuwan, wanda ke koya san yanzu babu wani abu da yake moving yanzu a duniya ba tare da harkar network ko yawanci internet da sauran abubuwa ba. So insha Allah abubuwan da za mu yi a cikin lectures ɗinmu na gaba kenan. Muna ƙara tuni dai kada a manta a daure a dinga subscribing, a dinga danna liking da kuma sharing wa 'yan uwa da abokan arziki, domin a ƙara ba mu support na ci gaba da irin waɗannan abubuwan, da kuma rubuta comment da shawarwari. Za ga mun ba gurin comment a ƙasa